kuɗi ba, ko da ruwa da iska ban yi shirin zama ba. Masu kuɗi suna sha'ani, wa ya gano shirin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa official Ado Gwanja TV. Hakika wannan tasha ta mu ta official Ado Gwanja TV tasha ce wacce ta ta'allaka kan samun muku sababbin update na mawaka na wannan zamani da muke da su. Hakika yau ma wannan tasha ta mu mai albarka ta kawo muku wata sabuwar waka ta Auta MG wacce yake shirin saki a cikin wannan wata na 1 January na 2025 mai taken ni ban ga zama ba in ba kuɗi, kuma dai hakan take. Kowa in ya duba a jihun shi ya ga babu, ai ba zai iya zama ba. Yasa naga ya dace na kawo muku wannan sabuwar waka ta Auta MG wacce yake shirin saki. Yasa na gaya muku, inda kuna tare da official Ado Gwanja TV, insha Allah ba za ku rasa update akai ba. Hakika in baka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka shige ta. Yadda za ka yi ka kasance cikin wannan tasha tamu mai albarka da zarar mun yi update ka gani, shine ka danna mana alamar subscribing, sai liking da sharing da comment yadda 'yan uwa za su amfana. Shine zai tabbatar kana cikin wannan tasha ta mai albarka. Wannan tasha ta mai albarka ba iyan nan ta tsaya ba, kama daga kan labaran Kannywood da labaran dukkan wani shahararren mawaki da kuma wata sabuwar waka da kowanne mawaki yake shirin saki. Insha Allah in kana tare da official Ado Gwanja TV ba za ka rasa dukkan wani update da ya danganci mawaka da ma masana'antar Kannywood ba. Yadda za ka kasance cikin wannan tasha ta mai albarka shine ka danna mana alamar subscribing, wato alamar ƙararrawa, sai lakin da sharing da comment yadda 'yan uwa za su amfana. Wannan tasha ta mu ba iya nan ta tsaya ba, tana kawo muku sababbin update na kowanne mawaki, musamman gwarazan mawakanmu, manya-manyan su da ƙananan su. Musamman in muka ce ma irin manyan mawaka da muke da su kuma fasihai, irin su Nura M Inuwa, irin su Hamisu Breaker, ga Ado Gwanja, ga Nasiru Sarkin Waka, ga irin su Salim Smart, ga irin su Auta MJ, ga irin su Auta Waziri, ga irin su Dan Sarki, duka har matasan da suke tasowa. Inda kana tare da wannan tasha ta mai albarka ba za ka rasa update akai ba. Yadda za ka yi ka kasance shine ka danna mana alamar subscribing, wato alamar ƙararrawa. Yadda za ka samu wannan full waka na Auta MJ shine ka garzaya page ɗinsa na Auta MJ, a nan za ka samu full na wannan waka. Official Ado Gwanja TV ta ku.